daɗi makai da sun masoyi. Tambura na bugawa amarya ba ni shayi. Fatima kin ciri tuta kin fita ƙarƙayi. Ki ɗan mara ki fito ga balanan na tsumayi. Tunda kun aminta da aure kai ku kasawa nauyi. Ta kunki sannu amarya kai da kiyo bilayi. Gunku rayuwa a gani na yau kam ta yi sauyi. Mun zo murna muke muku. Aure alfarma ya daɗa muku kima. Daga yau kun girma ba ku babu na dama. Ladabi da biyayya Fatima amarya kiyo. an wanke Bala Idris. Sai shigo ki mai oyoyo. Kin yi daidai aure ko kai na soyayya ne. Mun ci mun sha ga 'yan uwan kuna nan zaune. Nura min wa dole gunki dai jan kunne. Tunda an daura miki aure a gida namiji kika tare. Ki yawai ta biyar saki more. Fatima Kina saurare kin zama amarya. Bala Idris ango Murna muka yiwa. ga saniyonin inuwa na zo na ta tambura ga masoya. Aure na so ku kai sai alkhairi domin kun kwashe gayya. Amarya Fatima kun dace gidan kuna da halin manya. Hakuri na balaki yola da digare shi ki hada da biyayya. Ku buga mana gangar girma wanda baya soyayya suma. Fatima ne tini a gare ki zama rike ango na ki sosai. Bala gare ki shi ya zama gurin zo zai miki magani na kiyasai. Gonar so idan ta yi kyau ganyayyaki suke yin rasai. Kuma ya baki kiyo karɓa ko da ce koko da kosai. Ni auren ku na ƙauna an yi lokaci ya yi muku sauyi. Fatima amarya yau ne kin dace. Ga Bala angonki ba a yi miki kwace. Aure na masoya kuka yau kun zarce. Shawara a gare ku kar ku zam kun mance. Ku zama na amanar aure sai ku kyale batun yan kore. Kun wuce ya kira ku gwagware auren ku na ƙauna haka ne. Bala Idris ango ne aure na masoya ne. Hi Fatima ko da ma akwai so. Abunki iyayenki ba irin so. Dole ki yi kukan barin so. Fatima share dukan hawaye. Kuma ki bi shawarar iyaye. Yi selectin ki ɗauka wayanki yan gidan kwarai. In ji adan gidan su gwanja na bai dawaiya. Ga Usaini na dokowa. Ni ba da yanga. Ga aure yakin mata kun zama masoya. Wanda da ba ko sisi balle a ce lasisi. Tauraruwa cikin 'yan mata. Ga kawai sun biyo 'yar gata. Da ganin ta wuce 'yan mata. A kaɗa masu gangar. A buga masu gangar. Suna da iyaye zan zana. Alhaji Muhammad ɗan Biba nasa. Ai baba na amarya ne. Alhaji Hamisu Bele na gaishe ka. Alhaji Baba Siniya nasa. Alhaji Awali mai kwalla na sanya. Manaja Isa Ofsade nasa. Ga iyayen amarya mata nan. Hajiya Aisha Muhammad nasa. Hajiya Habiba Muhammad na saka. Hajiya Samira Muhammad na saka. Hajiya Sadiya mai turare. Hajiya Lami mai zabi nasa. Zainab Awwalu na gaishe ki. Baba ina yi lawan nasa. Baba yarmi sau a gaishe ki.